Allah sharing kuma na sharing ya je ko ina da ina a gurin talakawan ƙasar nan kuma na sharing. Duk wanda ya san bai je yayi tin number ba wallahi kar ku yi, kar mu yadda mu yi tin number. Abin da yasa na ce kar mu je mu rijistan tin number, zalunci ne, cuta ne. Ba a gaya mana me amfanin tin number a gare mu ba, kuma ba a gaya mana me za a yi da kudaden mu idan ana ɗiba ba. To akan me za mu je mu yi tin number? Saboda ba mu da tunani, shi da mu je mu yi tin number? Wanda ya san bai yi tin number ba kar ya kuskure yi. Da ake maganan wai sai mai 800 ne a account tukunna za a dauki haraji, wallahi ƙarya ne. Wallahi ba sai mai 800 ba. In kuka kuskura kuka saka kanku kai wannan wallahi kai wai ina ce sai idan kai amfani da bankin ne ma tukunna, sai in kai amfani da bankin ne tukunna har da a samu a dauka. To mu bar musu bankunan su, akwai wallet ai a ƙasa, mu bar musu bankunan su. Ba za mu yadda da wannan zaluncin ba, ba za mu yi tin number ba, ba za mu yi ba za mu yadda da wannan zaluncin ba, saboda zalunci ne, wallahi zalunci ne, zalunci ne, kawai zalunci ne, ba za mu yadda ba. Yauwa ba a mana bayanin me amfanin sa a gare mu ba, ba a mana bayanin me za a yi da kuɗin mu idan ana ɗiba ba. Ina kuɗin man ƙasan, ina kuɗin wasu ma'adanan ƙasan da suke shiga. Kawai mutum ya kama ma'adanan mai da komai ya garkame ya rike, kuma sannan kuma a dinga ce dole sai mun yi tin number ana zara kuɗi a ciki. To ba za mu yi tin number ba, ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma ba za mu yi ba, ba za mu yi tin number ba. Yawwa ai sai ka kai kuɗi banki tukunna a ɗiba. To muna da wallet, muna da wallet. Kar ku yi, wanda ya san bai yi ba kar ya yi, kar ku yi tin number. Zalunci ne kawai karara. Sauran haraji da ake ta ɗiba ma ta isa. To tin number ba za mu yi ba, saboda zalunci ne. Ta ya za a yi ko ta ina a dinga kankaran mu? Ina kudin kasan idan an ce wai za a inganta rayuwar mu ne da kudin da za a cire? To ina kudin kasan? Ina kudin mai? Ina kudin waye na kasan? Wannan ya zama gado ne? Mu banda mu a ciki? Namu kuma da a sake karba da namu ne za a mana gyara? Kai, Allah ya kyauta. Ba za mu yi tin number ba, wallahi ba za mu yi ba. Wannan zalunci ne. A fito a gaya mana me amfanin shi a gare mu, kuma a gaya mana me za a mana da kudin mu. Ba za mu yi ba.